Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, yau za mu yi bayani akan abin da ake ce masa tsarki. Tsarki ana nufin tsafta ko kuma gusar da najasa da ruwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa inna Allaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, cewa lallai Allah yana son masu yawan neman tuba a gare shi, sannan kuma yana son wanda suke masu tsarki daga cikin bayinsa. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci shugaba alaihi salatu wassalam yake ce masa fathiyabaka fatahhir, cewa tufafin nan naka ya sallallahu alaihi wa sallama ka dinga tsarkake shi, a halin tare da cewa shi dama can tsarkakakke ne sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka malamai suke ganin da cewa tsarki wajibi ne a bisa ijma'i, wanda tsarki idan babu shi to babu wata ibada da za ta tabbata. Malamai sun raba tsarki zuwa rabo biyu, akwai taharatul hadathi wa taharatul khabathi, akwai tsarkin kari, akwai tsarkin dauɗa, wanda dukkanin waɗannan guda biyun ba sa tabbata sai da ruwa mai tsarki. Wanne ne ruwa mai tsarki? Shi ne wanda ɗanɗanonsa ko launinsa ko ƙanshinsa bai saɓa ba ga yanda aka san shi a al'ada. Kalar ruwa yanda take kowa ya santa haka take. Saboda haka dukkanin wannan nau'ika ba zai zama da cewa tsarki ya tabbata ba dole sai da ruwa, ruwa kuma sai ya zama tsarkakakke a kan kansa, sannan kuma ya zama mai tsarki zuwa ga abin da zai tsarkake. Idan aka ce tsarkin kari, me ake nufi da tsarkin kari? Shi ne mutum ya sami fitar abin da yake na al'ada a gare shi, kamar bawali, kamar rihi, kamar ga'iɗi, to wannan abin da mutum zai tsarki ya yi alwala idan ya same shi, shi ne ake kiransa da tsarkin kari. To nau'i na biyu kuma shi ne abin da ake cewa tsarkin dauɗa, kamar wanka, kamar wanki da wasunsu. To dukkanin waɗannan nau'ika guda biyu ba sa tabbata sai da ruwa mai tsarki. Wane iri ne ruwa mai tsarki? Ko kuma mu ce wanne ne ruwa mai tsarki? Shi ne wanda launinsa bai canja ba, sannan ɗanɗanonsa bai canja ba,